saurare Assalamu alaikum, Sa'id Aminu ke muku sallama a cikin waɗansu sabbin amsoshinku da suka shafi kimiyya da fasaha, inda wannan zama muke tare da maluman namu wato Dr. Nazifu Umar Alaramma da kuma Dr. Awal Sani Ɗanbuzu, baki ɗayansu maluma daga sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasar wato geography da ke jami'ar Arewa maso yamma ta birnin Kano. Haka zalika a dai shi wannan zama muna tare da Dr. Mahmud Abba Yusuf, malami a sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasa wato geography da ke katafariyar jami'ar Bayero a jihar Kano, inda a wannan lokaci za mu amsa tambayar da ke cewa shin da gaske ne cewar a zagaye duniya take kamar ƙwallo? Da ma jin hancin bayani akan yadda duniyar ke yin katantanwa a sararin samaniya. Mai saurare ga dai masanan namu. Nuran Messi ya ce tambaya ta shine wai ta ruwa ne in aka bi ta yamma za a bullo ta gabas ko kuwa ta tsandauri. To ai kawai ka samu kwallo ta bal ka yi wani ɗugo ko kuma ta daidai inda ake buga iska da ɗaya daidai gurin ta ƙarshenta ta baya ta gurin da yake nuna kamar cibiyarta, so ko ruwa ko tsandauri ko ma me a gurin kai sa biro ko yatsanka ka zano ka gani, so ko a ruwa ko a tsandauri ko a jirgin sama ko ma menene ko ta me inda ka bi ta gabas to za ka bullo ta yamma, sai dai in ka yi amfani da wani kumbo ko wani abu wanda shi kuma za ka yi bitin gravity ka fita daga sararin, to shine kawai in ka fita za ka yi sama, wanda kuma in ka je ka tsinci kanka ko a sararin subhana ko kuma akan wata kamar ka ce ka sauka akan wata, to in ka dago kanka ka kallo sama to za ka gano duniyar, to hakan yana gaya maka ka fita daga sararin duniya. Amma sararin duniyar kuma wannan karfin ne ya ci gaba da rike ka, in kuma kai kudu za ka bullo ta arewa. Gaskiya ne duniya a cikin space take ba wai a kan space ba, tunda shi in aka ce space kawai ana nufin sarari. Akwai space in aka faɗa ana nufin sararin samaniya, akwai space da in aka faɗa kawai ana nufin sarari a ban ƙasa, terrestrial space. So ita duniya a sararin subhana kawai take tana floating, kamar ka cika balo-balo da iska kawai ka sake ta. So ba wai duniya kaɗai ba, duka planetary bodies, taurari da kake gani da wasu duniyoyin da rana da duk da abin da ka gani a sama ba a kan wani abu yake, yana cikin sararin subhana ne, yana tsaye da ƙudurar Ubangiji. Ya aka yake tsaye a gurin? So a ilimin kimiyya an gano cewa duk wasu object ko wasu abubuwa guda biyu to ɗaya yana ƙoƙarin jan, amma wanda ya fi wani girma shi zai rinjaye karamin ya jawo karamin gurin shi yasa yanzu idan na ɗauki biro ko kofi na jefa sama, to idan ka kwatanta shi da girman duniyan, saboda duniyan mu ta fi shi girma, to za ta jawo shi ya dawo kai. Wannan karfin shi ake kira gravity. Idan ka yi nisa daga ban ƙasa kai tafi cikin space, zaka je inda babu gravity nan, so kai da karan kanka zaka ke floating. In a cikin spaceship kake zaka ke gani, ko a irin a TV din nan kaga an ɗauko hotunan mutane waɗanda suka tafi sararin subhana wanda ake kira 'yan sama jannati, zaka gan su kawai a cikin spaceship din suna yawo, ko kwalba suka saki ko cokali ko ruwa ko ya wuka tofar ba zai tafi ya faɗi ba, kawai zai dinga sarari. So kwatankwacin wannan ne daidai ita duniya. Ita kuma idan ka kwatanta ta da rana, kasancewar ranar ta fi ta girma, to ranar ƙoƙarin janta take, to ita kuma gudun da duniya take shararawa shi ya hana ranar ta jata. Ranar ta kasa ta jata ta koma, duniyar ta koma ta fada kan ranar, ita kuma duniyar ta kasa ta kwace ta yi nata guri. Shi ya sa maintaining abin da ake kira orbit ko kuma in ce falaki, kawai wani layi ne imaginary, babu shi a zane, amma dai ta yi maintaining din shi, tana ta kwarara gudu, tana ta dawafi wa rana. Kwatankwacin wannan ne shi ma wata yake nashi dawafin, yake ta kwarara gudu yana zagaye duniya, shi ma yana kokarin ya kwace amma ya kasa kwacewa. Duniya tana kokarin ta jawo shi amma ta kasa jawo shi. Kuma shi ma watan inda zaka je kan shi ma zaka iske idan kai tsalle zai jawo ka, to sai dai shi karfin jayayye ne shi bata kai karfin jayayye ne mu a nan duniya ba. Mutanen da suke zuwa kan wata daga yanayin yanda suke tafiya, kasan yanayin ba iri ɗaya bane da namu, saboda karfi jayayyiyar
bai fi kaso 1 cikin kuma kaso 16.6 cikin 100 na ƙarfin jayayeniyar wannan duniyar tamu ba, saboda ita wannan duniyar tamu ta ninninka wata a nauyi sau adadi mai tarin yawa. To abin da ya sauwaka kenan a cikin amsar wannan tambaya a madadin masanan namu wato Dr. Nazifu Umar Alaramma da kuma Dr. Awal Sani Danbuzu, baki ɗayansu maluma daga sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasar wato geography da ke jami'ar Arewa maso yamma ta birnin Kano. Haka zalika a dai shi wannan zama muna tare da Dr. Mahmud Abba Yusuf, malami a sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasa wato geography da ke katafariyar jami'ar Bayero a jihar Kano. Kuma kuna da damar aiko mana da tambayoyin naku ta hanyar aiko da saƙon karta kwana akan lambar waya 09043462269 ko ma aiko mana da saƙon imel a adireshinmu na imel wato kowace tambaya @gmail.com. Sai kuma lokaci na gaba. Kafin sannan a madadin kowa da kowa a nan kafar tambaya rediyo mai taken matambayi baya bata, Sa'id Aminu Sa'id da na jagoranci shirin na wannan lokaci ke fatan mu kasance cikin koshin lafiya.